Baby. Yani? Noma. Na ake ciki. Noma. Kullum sai dai mutum ya zo ki ta cewa mai ina son ka waye na ce ki zo waje gidan mu dan yi soyayya nan. A kin kullum wani excuse it's normal thing. Aba. Ha. Ka matsa da yawa. Ka fi kowa sanin halin baba ba zai bani in zo gidanku ba kuma ɗakin ka. Amma ana aikan ci kasuwa ai za ki je makaranta ba za ki iya yin ƙarya ba in yaso in kika ƙarya ko ki fito gida na ba wani abu bane sai simple dan ko za mu dan zauna ko ba ita ce za mu yi ta soyayya kullum kin fi zuwa dinga zuwa ana wucewa ana ganin ha kasuwa wannan daban kuma ba ni kaɗai nake zuwa ba ni da Zulaihat muke tafiya to yanzu me yake nufi ka ya hakuri baby Shiri lafiya sai ɓata rai kake yi. Kin san me yake ɓata min rai da ke ne? Abu kaɗan sai ki dinga wani wai baby, cherry, waye, me, wani love. Kullum sai dai ni in tako kafa, in zo gidanku, in tako, in hau a dai sau, baki sanya nake tarewa ba, in zo wajenki, wai ni ina son ki. Ki kuma wai na ce ki zo gidan so ɗaya, kawai ki zo so ɗaya. Ma kullum yake dinga wani. Ya kamata ka gane ka san halin baba fa. Na sani ka kwarai. To, ai ta abu daya ka sani ya kamata a wuce gurin. To, yanzu dai ba ra ki je din ba dake. Shikenan tunda ka matsa karka damu ka je ɗakin zan biyo ka. Daga sai ki lala? Karka damu ka je zan biyo ka zan sami ka a ɗakin. To amma yake kya cin wani in je a dinyar makawo tambaya a nan sa ki biyo ni kawai mu je kin gane ai dole in shiga gida in dan san ƙarya da zan hada bi ka san kai tsaye ba zai yi to kina ji zan jira ki a nan kwana saboda kin san na tsaya jira ina je gidan launa ni kadai gwara in kika zo hira ce kawai na ni one chance last chance to ka je daga kwanar to ka je zan zo sai zan ji yes au wannan yarinyar minti ne kenan tun da bikin ciwon zaki so na ka to amma shi kenan ne bari yamma fara zama reni ya zama ta zo kawai shaf wannan irin gara basa da ta sani kauta yawa baby shigo haba ko cefa haba baby my baby to yanzu da kika shigo me cinye ki zan a ce in kika zo ta nan zan fi nuna miki love kin tsaya kina to mu shigo ko tukunna da Allah ina toilet ɗinka yake ina son ɗan wasa yes yana cikin bedroom in kika shiga bedroom yana ciki yawa shi ina so yes hello lafiya lau alhamdulillah ke kin je ne wallahi ban je ba kawata ina wannan sabon saurayin da nake baki labari shi wallahi shi ne kawata ya matsa mani kin ga inda ya dame ni akan sai mun haɗu yanzu haka ma fa ina cikin ɗakin shi wallahi ke kin je ne kai
manta da ita, ai in kika biya ta tata ita ma ba za ki je ki karɓi maganin ba. Kina kallo fa wancan waccan yarinyar wannan wacce muke karɓar magani da ita. Sai labari muka ji wai ta mutu, ba ta mai da hankali. Kawata ƙasa kar ya ji ni. Kai? Ha ba ke ba fashi ba. Dini tun yaushe daɗe da mutuwa ba ki sani ba? Ai an yi ma rufe 40 ɗin shi. Tini ya mutu baya son karɓar magani gaba ɗaya baya son shan magani in gaya miki. Ni yanzu da nake shan magana kin gani fa. Ras waye zai sani? In ban da ma ke ƙawata. Ke shi ma fa ina ga rabansa ne zai tsaga da shi yau. Dan ina ga sai mun yi joining gaba ɗaya dinga bi na asibitin nan. Ba na son ya ji bari sami waya. Za mu yi waya. Ko kofa ba rufe ba ina zuwa zan kira ki. Cherry! Shigo mana! Cherry! Ya kuma haka? Maulidi zan tafi, wallahi an gayyace ni ne maulidin unguwa, kin ga naman ta shaf. Sai yanzu muna shigowa suka kira ni aka ce ni ne ma zan bude taro da addu'a. Na manta. Kamar ya maulidi wani maulidi da mayafi na? Wallahi kin ga na dauka rauni ne. Ai maulidi suka kin san shi fa alƙawari fa kaya ne fa. Duk mutumin da ya dau alƙawari ya cika kawai. Zan ji maulidi in kin gama kawai ki kulle gidan ni zan. Da Allah kaga zo mu wuce ciki. Ka taho mana ya za a ka sani in taso in zo kuma ka ce min za ka tafi maulidi da can baka san da zuwa maulidin ba sai da na riga na zo. A gaya mai ki tafi in kika tafi gida in baki tafi gida yanzu ba ke kika ga mun baban ku yana da wannan kawai in ce gama ki kulle gidan kawai yafi. Dan Allah ka ga dai na ja ka zo mu tafi. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda ya isa yana da zuwa maulidi daga nan wajen ba wanda ya sai daga kabata sai maulidi ke kuma sai gidanku. Ina in na dawo daga maulidi zan zo gidanku ba soyayya wacce za mu karasa a gidanku. Oho halaka ji wayar da nai ne ko? Kwarai kuwa an zo wajen da din ne kike so in je in joinin ɗinku wani in je a sha magani ko kuma wani magani na sha lafiya ta kalau ba maganin da zan je in joinin ɗinku in sha saboda haka gama ki tafi gidanku. Da can da nake dage maka ina ba zan biyo ka ba baka fuskanci komai ba. Ai dan ina son ka ne babe. Da ba na son ka da tuni na aminta da kai an yi duk abu an wuce guri. Duk dagiyar da nake maka saboda tsananin son da nake maka ne ba na son wani abu ya shafe ka amma baka gane ba. Ina taimaka hanya. Kin ga soyayyar ma ta kare daga yau na hakura na tuba. Ba a yi haka ba batun soyayya ta kare zo mu shiga ciki da Allah mu ba wannan magana. In tawo ke billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda ya isa yana zuwa maulidi a wannan lokacin. Bari ma ka jin faɗa maka abin da baka sani. Na farko ina da cutar HIV. HIV. B na ce. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Na biyu ina da ciwon sanyi. Na uku ina da tarin fuka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhamdulillah. Alhati wace ne. Na hudu in takaice maka ina da ciwon basir mai tsiro. No. Ba haka zaki ce ba. Kun ji irin cututtukan fa da take da su. Tana da ciwon basir mai tsiro sannan kuma tana da ciwon HIV. Darakta ya haka? Ka gaya musu cewa ba fa ciwon nan akai na fa suke ba. Okay. Akan aiki ne duka wayannan ciwukan da aka lissafa muku darakta ka gaya musu ba a jikin nake ba. Ba a jikin ta fa suke ba. Kawai dai fadakarwa ce a kiyaye. Ku samu wuta a cikin daki. Wanda sun zamu darakta ko mutumin sun samu. Kuke sun samu ko mutumin kirki ne a iya fim. Ba shi ma wannan ba Allah mutumin kirki. Bana haka kamar yadda take mutuniyar kirki. Kishimawi da risala. Sun samu ne to amma dai da to amma dai mutum biyu za ka sa wa samu.